Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Don insha Allahu a yau za mu yi bayani ne wato akan wani abu da an daɗe ne mana tambaya akan shi. Abun kuma ba kai bane ba, wato za ku ga idan muka ɗora bidiyo wanda muke nuna yadda za ka yi amfani da waya ko wani abu da ya shafi editing, za ku ga muna amfani da wani ɗan aro wato wanda za ku nan ganin shi akan wato kamar ɗan kwaɗo ko ɓera yake ci masa, wanda za ku nan ganin shi akan sikirim ɗin yana nuna wurare. Wannan ɗan abin to ya ake ana samar da shi. So da yawa sun mana tambaya akan cewa ya ake mu muna irin wannan. Su dai su sa hannunsu haka su danna, su kuma zai zama wajen editing sai ka nuna mutane ga inda kake so su taba, to wannan yana zama aiki. So amma akwai inda zaka yi kawai kai tsaye zaka dinga shafa wannan abin, kuma wannan abin kana shafa a wayar, so sannan kuma zaka ga wannan abin yana biye da duk inda kake so ka taba. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyo din zan nuna mana a yanda zaka yi amfani da wayarka, za ta zama kamar kwamfuta kenan, tunda za ku dan ganin shi wannan abin za ku dan ganin sa a kwamfuta aka fi ganin shi. To insha Allah rabbi zan nuna muku shi, za ku ga wayarku ta kuma kamar kwamfuta, za ku iya aiki da ita sosai yadda ake amfani da kwamfuta. Da haka insha Allah rabbi ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Insha Allah sai dai muna roƙon da Allah wanda suke sabbin zuwa ne akan su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Kar su manta su danna alamar liking. Idan bidiyo din ya burge ka kuma da Allah kana iya yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da sauran wurare insha Allah. Muna godiya da wannan nake cewa assalamu alaikum, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo kamar haka. To masha Allah, kamar yadda na yi muku bayani na cewa yadda za ka yi amfani da mouse, wato wannan abu na jikin kwamfuta akan wayarka. Idan kun kula sosai za ku ga videos da muke yi, za ku gan shi wato akwai wani abu da yake zagayawa yake motsi. Idan muka ce a danna can gurin za ku ga wani abu yana motsi akan fuskar waya din. To wannan shi zan nuna mana. Kuma kamar a videos da muka yi dai haka, in kuka duba za ku ga irin wannan. Za ku ga ba hannuna kuke gani ina dannawa ba, amma akwai wani ɗan abu ɗan ɓera haka zan ce kenan, wanda yake ɗan zagayawa yake danna gurin da ake so a danna. To wannan zan nuna mana kamar da yadda na riga na gama bayani. To abin da za ka yi na farko da ya zama kana da wayarka kuma ya zama babba ce, saboda akwai wayoyin da ba sa yin irin wannan. So yanzu ita wannan wayar da kuke ganin ta 48 ce. To wannan wayar da ita ce nake yin bidiyo din da nake yi, da ita nake editing, da ita nake komai. To abin da za ka yi shine yanzu kamar da kuke gani ga waya nan. To na farko idan wayarka tana yi, shikenan idan za ka so ya bara nuna muku abu na farko da za ka mallaka bayan waya. Abin da za ka mallaka na biyu shine wannan abin shine ake ce masa OTG. Kun gan shi nan gurin kan za ku ga yana da kan gurin waya ne ko, nan ɗaya kan kuma za ku ga yana da gurin, wato gurin da za ka iya sa kamar USB haka na caji kenan. An gane ai. Wannan abin yana da matukar muhimmanci sosan gaske, kuma da wannan abin kana iya yin transfer caji daga wata waya zuwa wata wayar, wato wata wayar ta caza ma wata wayar. Misali in kana da karamar waya za ka iya caza karamar wayarka da babbar wayarka. Idan babbar wayarka da caji ya zama karamar wayarka babu caji, to za ka iya caza wayar da ta hanyar wannan abin. To yadda za ka yi shine, bayan ka mallaki wannan abin gaba ɗayan shi in yayi tsadar duniya ya kai 500, kuma na san ma ba zai hakan ba. Wani akwai kala biyu ne wannan abun. Akwai wanda yake dan karami ne kamar iya nan gurin, iya dan yankan nan na nan gurin,
to za ku ga wani bai fi haka nan ba, wani kuma bai fi haka nan ba, bai fi iya kan wannan ba dukan shi. A jikinsa kuma akwai irin kan wannan ɗin, wato wannan kun ga mai waya ne, to akwai wanda ba shi da waya. To wanda ba shi da waya ɗin da wannan mai waya duk amfaninsu ɗaya ne. Don haka almuhim dai ka mallaki wannan ko ka mallaki wancan, duk normal zai yi abin da ake so. Bayan ka mallaki wannan, abu na biyu da za ka mallaka kuma shine wato mouse ɗin, wato abin da ake motsawa ɗin da shi. Wato kun gan shi kamar haka, wannan abin kun gan shi ma kala-kala ne. In kun kula sosai za ku ga kwamfuta, musamman kwamfuta desktop, kwamfuta wato desktop kenan, ku babbar kwamfuta, ana amfani da wannan abin. Kun gan shi? To ana amfani da shi. Kun gan shi nan? To sannan za ku ga kan shi, kun ga kan yanda yake? Kun gani? Kun ga kai ne irin na USB. Wato duk wanda suke amfani da kwamfuta ko wanda ya san kwamfuta ya san cewa akwai wannan abin a jikin kwamfuta. To abin da za ka yi bayan ka mallaki wannan abubuwa guda biyu, su ne kawai abin da za ka laluma. Ok, su ne kawai abin da za ka laluma. Bayan ka lalume su kamar haka, to sai ka, wato shi wannan na farko shine na rubuta, nake ce muku sunansa OTG. In kun je kasuwa haka, kamar wajen da ake amfani da kayan sai da waya, ko a wajen sai da kwamfuta ma haka suna dan sai da shi, amma dai wajen da ake sai da wayoyi haka an fi sai da shi. To abin da zaka shi, ka daga wayarka kamar haka, ka duba gindin wajen cajin nata kamar haka, sai ka sa shi a ciki, misali haka. Kun ga da yana shiga, in kun kula sosai za ku ga ya rubuta min gashi nan enable OTG ko. To abin da zaka sai ka shiga wannan go setting OTG, kun gan shi nan? To wannan zaka shiga kamar haka. Idan ka shiga kan shi kamar haka, za ku ga kuma gashi ne ya kawo min ga Bluetooth nan, ga kuma OTG, ga printing nan. To abin da zaka shiga, sai ka shiga wajen da aka rubuta OTG, za ku ga wani gurin kaman budewa haka ta gefe guda, kun gan shi nan? To sai ka dan taba shi kamar haka. Kun ga za ku ga ya bude. To idan ya bude din wannan, kai tsaye za ka yi fita kamar haka. Za ku ga da hannunka za ka iya tattaba wayarka kamar haka, kamar yadda kuke gani. To amma abin da za ka yi, tunda ka ijiye wayar kamar haka, sai ka kamo wannan kan, kun ga shi kan wannan gurin, sai ka kamo wannan ɗaya kan na shi wannan mouse ɗin, kun gan shi? To sai ka totsa shi a nan kamar haka. Kun ga za ku ga ya haɗa haka ko? To yanzu wannan ya riga ya connecting, tsaya ma ku gani in taɓa shi. Maimakon in yi amfani da hannu haka, in na gana ma zan yi amfani da hannu, amma kuma in na gana ma zan yi amfani da wannan mouse ɗin. To yanzu misali, kun ga yanzu ga abin a hannuna, ina motsa shi kamar haka. Bara ɗan ɗago muku wayar kaɗan ku gani. Idan kun kula sosai za ku ga gashi nan shi abin yana motsawa. In na motsa wannan ɗin za ku ga shi ma gashi nan yana motsawa, kun gan shi? To duk inda nake so in shiga, kai tsaye zan danna gurin. Misali da zan muku, bara in danna kamar wannan, ga gurin setting nan. Shi kuma wannan ɗin, tunda kun gansu ai yana da madanne ne guda biyu ko guda uku ma kai. Tunda kan wannan abin shi ma madanni ne mai zaman kansa. Tsakiyar wannan abu za ka ga wani abu mai juya haka, yana juyawa. Sannan akwai madanni daga nan gefen, kuna gani ko jikin shi wannan nake muku bayani. Nan gurin madanni ne, nan ma madanni ne. Kowanne in ka danna zai shiga gurin da kake so. Yanzu misali, ga ɗan ɓeran nan za ku ga yana yawo akan fuskar wayar. Misali gashi ya zo kan setting ɗin nan, sai ɗan danna shi kamar haka. Za ku ga gashi ya shiga kan waya, wato ya shiga kan setting. Idan ya shiga haka, in ina so in yi ƙasa, to wannan abin na ƙasa mai juya, wannan mai juya, kun gan shi? To zan janyo haka a hankali da kaɗan za ku ga abubuwan suna ta janyowa. Kun gan su nan yana canja su, kun gan su nan? To wannan shine hanyar da za ka bi
sai ka amfani da shi nan ɓangaren kenan. Sannan shi kuma wannan ɓangaren kamar yadda kuke gani shi kuma ɓangare ne wanda ake shiga wannan ɓangaren nan na ɓangaren hannunka na hagu, shine zaka danna kamar haka. Shi shiga ake yi. Kun ga yanzu gashi nan na shiga. Da haka shi wannan kawai amfaninsa shiga. Misali in zaka yi bag ma kamar haka, kun ga a gurin bag nan, to nan ɗin dai nan ɓarin ɗin dai nan shi zaka danna kamar haka. Za ku ga yayi bag. Sannan haka in ka zo ƙasa in kana so ma duka ka fita, nan ɗin dai shi zaka danna kamar haka. In ka zo tsakiya ka danna shi kamar haka, shine zai baka dama ka fita. To wannan shine wato abin da za ka yi kai amfani da wasu shi wannan abin ɗin. Mun gan shi? To shi kuma na za ku yi tambaya ku ce to mun ga wannan, shi kuma wannan na nan ɓarin me amfanin shi? To shi ma yana da amfani, za ka danne shi da shi da wannan duka kusan amfanin su ɗaya ne. Amma misali akwai abin da wannan yake yi wannan baya yi. Wato akwai abin da ɗaya yake yi ɗaya ɓangaren kuma baya yi. Wannan ɓangaren shi kun ga na ce muku ana shiga da shi, sannan kuma za ka iya ka danne shi haka. In ka danne shi in ka motsa abu za ka ga gaba ɗaya shi ma yana motsa, wato kamar ka riƙe abin a hannunka kenan haka. To shi kuma bambancin sa da wannan, shi kuma wannan na nan ɓangaren hannunka na dama in ka ɗan danna shi haka, to shi kuma za ka iya ka murza shi, amma shi ba zai shiga ba. Misali zan muku, kun ga gurin in za ka ta danna shiga to ba zai shigo ba. Kun gan shi, amma za ka iya ka danne shi haka ka dinga janyowa. Kun gani? Ka dinga janyo shi haka. To wannan shine ɓangaren da za ka yi amfani da OTG akan wayarka. Da haka ina fatan wannan darasi din ya burge ku sosan gaske. Kamar yadda na faɗa muku, in kuka je a waya inda ake sai da abubuwan da suka shafi waya, za ku ga shi wannan abu din. So kuma kamar yadda na faɗa muku, ba kowace wacce take yi ba, dan kada ya zama wayarka ba ta yi. In ka je wajen su masu sayarwan ma za ka iya ka nuna musu wayarka, in tana yi za su ce ma ai tana yi. Sannan kuma wayoyi da yawa suna yi, Android kenan, wayoyi da yawa suna yi. Insha Allahu zan sake muku wani bidiyo akan amfanin da wannan abin yake yi. Bayan wannan amfanin da muka nuna muku, zan nuna muku wani bidiyon daban kuma wanda zan nuna muku shi wani sabbin ayyukan da yake yi. Insha Allahu rabbi, ina fatan wannan darasin ya burge ku. Da fatan wanda ba su mana subscribe ba za su danna mana alamar subscribe, wanda suke sabbin zuwa kenan. Muna fatan insha Allah wannan darasi ya burge ku. Muna roƙon da Allah wanda bidiyon din ya burge shi da ya mana sharing din bidiyo din zuwa group na WhatsApp da Facebook da sauransu. Insha Allah muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.